buga tambara an goda maryana na bar ciki abun takurani na zo na bayyana an gwazo wayar dan alali ne maka dindina Muhammad Sabi ko ka zama bango na dingina muna farin cikin biki ku kira man na kabir na muna kamba a bikin na yau da ku zan saka lamba jiya kuskuren da na yau na yi tuba sannan ku gane ni ban yi fushi ba na farin ciki ba za a yi kuka ba kabir kamba bai tsara da ragowa ya shuka kai shi za ya yi girba kai ga Ibrahim ba gudu ki gudu nan kira shi da nakiya mai fasa dutsen nan ba mai ja maka kafu gaban haka nan ta zama zaki sarkin dajin nan sai masana masana shaida wannan ni na san haka tun haduwar ran nan Ibrahim ba gudu na biyo hanyar gudu ta ya rike ni na hau tudu tunda akwai shi da zuhudu faru ku furu gai da mazan fama ka rike Allah dan haka ka girma ka kwara karyar masu bidar gulma faru ku zaki ga tambayi noma mai kyauta da hagunsa kamar dama Allah dai ya taya maka ita da dama ka ɗaukaka yi hijira izuwa maka mai jama zai bar maka gani gaban ka na shagalin aure wani rabbal faru ku je ga wanda shi da yake hada zuga da shi baye mana burga dole in doka masa ganga makiyinsa ya gambi ya ruga ya tsaya masa ka masa dibga rijiya da ruwa ga goga auren Sabi'u Cakura na zo ratan sati la zai tozo Sabi'u lallai ya cika gwarzo mai hakuri ne gashi da kwazo auren soyayya aka dauro Cakura ka bambanta da goro albishiri na ce mini goro ka zamto ango da zuwaira kai gaba baya ka kyale saura Sabi'u kan da ka sa ta yi kara don ko zuwaira akwai ta da hira bikin naku ne abin namu ne murna za mu yi ta aure Allah ya nufa Cakura za ku haifi 'ya'ya marasa dafa Allah tun da ya nufa gamji karkaran kwafa baushe sai ka sau gwafa ɗaubar go kai rufa ka Sabi ko ga zuwaira
takura